Niger wannan haka take ku mu yan kasa muna jin zahin kasa gami zaka ci game da wanga al'amari da ya faru shekaran je da talata to lalle ka dan kuda nake ga ma gaskiya wannan al'amari yayi kamari sosai ko ba haka ba yes kanu dan nake ga ma gaskiya bai kamata ba a ce sojojin mu na Niger an musu inda aka kai harin nan Niamey kilo 200 tsakanin su da Niamey. Kan Madina. Kilo. Yankin Mali ba. Yankin Mali iya kawo na tamu ta Mali inda aka kawo na hari. Ta ya za a ce an yi awa 3 ana fafatawa. An ce an kira ba a turo sojoji ba. Yaya ne aka yi ba a turo musu jirgi ba. Hasimi Mas'ud ka tarda mu uwa ka Hasimi Mas'ud. Kai Hasimi Mas'ud nace ka tarda mu uwa ka. Yaya aka yi baka turo mu 2 hours a wannan 3 hours ana kai ana fafatawa shugaban kafar Emmanuel Macron kai ka Macron na makaru ba Macron na makaru ka tarda mu uwa ya kai mu nan gaba mu da gatira ma za mu ci uwa ɗan faransan nan ni Allah na ni dan kafa mai shi kanu Allah da wannan da zaki ta kaf soja ni Kau ni dan kuda a matsayina na mai kishin kasa ta ni dan Niger wannan haka ina kishin kasa ta to kai shugaban sojoji Hatimi Mas'ud bai dace da kai ba Mas'ud hafi yake kuma kai kunkumbara ma kan buro baka cikin ma ne kamata a maida shi zan dole girki dole in tambaye amma maida shi dangance kamar da wannan iko da adda ko an take cewa an kawo daga Faransa dan aga zamu iko na Niger dangane tsaron kasa su akan mi na din uzuri ya kamata kun a musu ya kamata ya dace ne a bar su a cikin kasa koko ana ko gani me ya kamata wani irin hukuncin ya kamata a dauka akan su mai girma dan jarida ni a matsayina mai kishin dan kasa ni a matsayi na mai kishin dan kasa a wannan duka gaba ɗaya sai mana gama da larabu zaborin masu kuma da yare na ci uwansu ya ci uwasu a hidda su a mai da su kasa su wasu mutane da yawa suna cewa ya kamata a ce an kore su da kasa saboda na gani a wasu bidika deja kawai yankin Zandar da sauransu wasu sun sauko ma da rafan na Faransa gaba ɗaya wasu kuma suna tsokacin cewa bai kamata ba da ma cin mutunci ma ne a ce akwai wasu iko da aka ɗauko a cikin ƙasa aka hallata su da na ƙasa suna a ce wai suna taimakon iko ne na ƙasa ko me fa'idar su a wannan su da kawo me mutuncin su ba wani taimakon da suke yi banda bata ni a matsayin dan Niger Kanu mai kishin Niger zaborin madrafa wannan na America A cinna mai wuta. na Faransa to na Faransa a cinna mai wuta na Faransa kai mu yanzu in muka je gida hita zami ma daga Niger tunda dai ana san wannan Faransa a kawata muna jin zahin abin da ake ma yayyen mu sozawa ana zawwa ana ce a suna ba taimakon da suke yi ubansu ya captain na sojoji na Faransa kuma da na Niger ɗinkin uban mi ya hana ba a kai ma bayan Allah taimako ba lokacin da suka kira waya an kwashi kamar a uku ana masanyin wuta tsakanin yan ta'adda da ikon Niger sannan kuma ba a kai musu daukin cewa za a kai musu dauki na jirgin sama ba babu shine a cikin kasar Niger ko koya ne aka yi babu yadda za a cewa mai girma dan jarida a ce babu jirgin sama da na kasa mai tashi da babu da za a cewa su cikin Niger kullum an dai shiryo ta mana kisa ne to ni a matsayin na Kanu mai kishin kasa ta a wannan Faransawi da suka zo a kwabe su kai nan gaba wanda ke da digiri na Faransai ma ba ya digiri sai ya saki na ji a gidan radio an faɗa cewa an kashe soji 71 a Niger sannan an jirkinta kawai 15 amma an ce a wanda suka ɓace suna da masu me dalilin na kin gayan a san ko nawa ne suka ɓace din to kana tunan da kike amka banin da suka yi a cikin Niger wanda ake cewa ikon Niger sun yi kokari sun yi ai ya kamata a ce yanda suka tallata ikon da aka kashe ya kamata a ce su kansu an gwado abin da suka yi din wanda ake yaba musu a cikin kasar ya za ku ce akan wannan magana tun nan ma wata hujja ce dalilin mini ce maka wata hujja ce kamata ya ce tunda dai an canci gawo dangin musu zawa an kashe kamata ya canci gawo awon yan ta'awon nan suka hari a ce an kashe akwai uzuri guda menene uzurin makamin su na yan ta'addai ya yi makamin sozawan da aka kashe wannan magana an ɗauki sozawa ne an kai ga daji an zubi ga wohi ba tare da an ba su makami ba wanda za su iya kare kansu ba iba na yi babu makaman ne a Niger ko hana musu ne aka yi ko me dalili da ya saka wanda ba a ba su bakin Faransawi da ake ba makamman gaga wannan magana ta haka take makamai akwai makamai dan makamai akwai makamai
amma ba ta yiwa a ce duk kullum in za a kawo hari Niger wai sai a ce sojin Niger mame to wai su sojoji na Niger in aka aje su dama bakin iyaka dole suke yi na ga suna kunna radio suna rere sun tarza mu cib suke wannan rawa ma wai abinda nake so da kai na ji an ce mai girma Muhammadu Isu baya cikin wannan kasa aka yi wannan aiki yana can Masar wurin ko taro na wata buro ba ma ne aka kira shi taro ne a kashe mai mutane an kira shi wannan taro ne dama an shirya wannan manakisa ne dan a zo a mana wannan wulakanci ko koya ne aka yi banda ma haka kai kanu abinda nake so da kai shi ai Muhammad Isu yana can wurin taro to da Hasimi Masaudu da ministan cikin gida Bazum da shi Birjira Fini su aiki mi suke yi sun tarza mu uwarsa su kan kansu tun nan wata hujja ce kai Muhammad Isu ai na ji an ce ba haka cikin kasa ko to kai ba dan Muhammad uwan mi kake kai Hasimi Masaudu dan kanu ba mi kake kai kabtu uban wa ya hana ka tu kai kina shi aka yi ta ziyara wata kasa aka turo maza to suka mame su zan sha suka zo suka kashe mu sai kashe mu so to mu gaskiya na ba mu ji dadin shi ba faransai wannan a hudda mana su kawai ka gini gaskiya ina da abin zance zandar da suka sabki wannan drapo kamata su cinna mushi wuta wani kare wuta ba da wani kai university wannan sun yi daidai ni da ina gida dole sai an ba su lambar yabo duka cikin makarantu banda makaranta alqur'ani duka inda makaranta take wannan haka take yan university ta zandar su a basu lambar ɗai saboda sun yi daidai su sun yi abin da ya kishin kasar su duka sun yi awon nan mai ya dago da ke ci ga hannun gwamnati duka sun yi kamata su a ma daga su a kai su can Ingila kenan yanzu in na fuskance ku abin da kuke nufi da cewa duk inda tuta France take a cikin Nijar ya kamata a ce an kunna mata wuta akwai bai ta wannan haka take kai ni ga uzuri na ko tagwa gani ga mutum mai wutan France amshi ta to inda ta shafi fari kenan inda ta shafi France a sa mata wuta a sanya mata wuta a sa mata wuta kuma wanda ke sanya ta inda dan Niger ne a ba shi kashi wannan haka take to ko kuna can inda riga ta shafi ta faransa a samu ta wuta kai yanzu misali kai kanu kuma kai ga ta faransa da gari ni ba ta faransa bace nake sanya ta Niger ce Paris to cire ta a waka ba ta faransa bace Paris ko Paris ba faransa bace wannan riga ni wannan tuta da kai ina sawa wannan tuta Allah ya cire mata albarka wannan ba tuta albarka bace da kai wa ka bari Emmanuel Macron ka kamda mu uwa haka take wai bi ba turuwa YouTube ya yi